Ok, da ku zuwa ne. San da zuwa. Ya aiki. To masha Allah. Malam Adamu, wannan dai shine abin da za mu iya tallafa ma da shi duk da yake dai ba mai yawa bane. Ina fatan za ka ji daɗin amfani da shi. Wannan ai shine mai yawa. Ko ba ka ba, Hausawa na cewa ɗan ci ai ya fi ɗan ciwo. Gaskiya na gode. To ma mun gode Malam Adamu. Yawa, daman ina so na miki wasu 'yan tambayoyi idan ba za ki damu ba. Ha'a, wani irin damuwa Malam Adamu? Bismillah, ina jin ka. Wai, shi wannan kungiyar taku har tsawon wani lokaci ne kika dade kina aiki da su ne? Kuma da wani qualification kika shiga? Na fara wannan aikin ne tun shekara 2 baya da suka wuce. Kuma ina rike da digiri ne a fannin gudanar da mulki. Public administration yayin kyau. Amma abubuwan naku suna burge ni mutum. Saboda a ce mutum ya ba da lokacinsa yana taimaka ma al'umman ma waɗanda ake ganin kamar an yi musu gyara a rayuwa wanda suka fito daga cikin wasu ukuba da masifa abin yana burge ni. Kin ga dai ni ma kaina mai graduate amma al'amarin yana ba ni sha'awa matuƙa wanda nake tunanin idan da zan samu ko dama gaskiya da zan iya aiki da ku wallahi tunda kin ga yanzu ba abin da nake yi. Amma man san yaya kike ganin za su iya ɗauka ɗauka? Why not? Wallahi ba matsala ko kaɗan. Kina ganin babu matsala? Babu wata matsala. To shikenan tunda har in kin ce zaki tsaya zaki bada goyon baya ni kuma insha Allah ku zan yi kokari na ga na rubuta da. To amma ka ce mun kai graduate ne. Ya aka kasance kanka a halin matsalar da ya same ka? Ai labarin nawa da yawa gaskiya al'amarin da ya faru kuma yanzu ina ganin gashi a gurguje ke baki da wani cikakken lokaci. Da a ce kina da lokaci da na dan shaida miki kaɗan daga cikin abin da ya faru a kaina. Ba matsala. Ina ganin zan iya baka lokaci na dan ka gaya min abubuwan da suka faru a baya. To, na farko dai ni maraya ne. Kuma ni bako ne a garin Kano. Kasancewa ta ɗalibi a fannin accounting na samu aiki a bankin Bela. Ban jima ba saboda ƙwazona da yanayin kula da aiki na samun ƙarin girma ƙara kai ni kusan mataimakin manaja. Na haɗu da Hawwa'u ɗaya daga cikin ma'aikacinmu da aka yi transfer zuwa branch ɗinmu. Zainab, dama akwai wani abu da nake so in tambaye ki irin matsayin kawata ki bani shawara. That guy Adams, kin gane shi? It's like I've fallen for him. Really? Wallahi ba za ki gane ba. Kawai kuma sai na kamar na kwafsa. Me kika gani? Ni dai ana shawara ban ga wani abu a nan ba in kina son shi. Nan ba matsala bane. Ni dai zan baki support dina, full support dina, I'm support. Kuma na ga other workers are colleagues. Ai su ma za su gan ku tare. So you have nothing to worry about. Wannan ba komai bane. Allah! Kai. Na ji daɗi wallahi. Na gode. To sai mu je gida. Ba daɗewa ba muka saba da ita. Alaƙa ta jibo tare da ni da ita. Ba mu shekara ba har muka yanke hukunci tsakani da ita mai aure. Hakan kuwa ya samu goyon baya tare da ma'aikatan waɗanda suke ganin cewa lallai mun dace da juna. A watanmu na 6 da yin aure tsakanina da Hauwa, wata rana ta yi min albishir da cewa tana da juna 2 wata 3.
na gaba a ɗaya ma ne rai ta riga ba ci wani. I'm pregnant. You are what? Pregnant. Dan Allah banda wasa a ciki dan Allah. I'm serious. Da za ji asibiti na zo I'm pregnant 1 month. Alhamdulillah. To amma kuma ya za a yi ki ga mutum da shi ki ga mu ba? Kawai ina jiran perfect time. Yanzu me ke so? Komai. Jirgin sama amma. Na yi matuƙar farin ciki da jin wannan labari. Amma ne mata alƙawarin cewa zan siya mata jirgin sama. Da laudayin ciki ya fara nisa, Hawwa'u sai ta fara samun matsala. Fen wani a'a, don Allah ke fakin fiye zuwa a wani lokacin da Allah na nemi. Da gaske? To ina zuwa ki gani ai ba abin da ya kamata tashi. Fato tsaya. Bari ɗauko ki zaune a haka. Yawwa tashi. Ganin haka yasa na yanke wata shawara ta kai ta asibiti kuma na musamman wato Gambat Clinic, kasancewarsa da ya tamkar da goma. A Gambat Clinic ne Adam. Doctor. Wato matarka Hajara tana buƙatar kulawa ta musamman. Kuma bincike da aka gudanar a baya ya nuna cewa ɗan tayin da take dauke da shi a cikinta ya kamu da cutar chlamydia. To wannan shi ne sanadiyar ba ta gado a wannan asibiti. Kuma yanzu akwai jarabawa ta biyu da muke gudanarwa a kanta. So wannan shi ne ci gaban da aka samu. To amma dakta ina ganin akwai buƙatar a samu wani da zai zo na tare da ita ko? Wato abin da nake so ka gane Adam, a wannan asibiti namu jiya baya cikin tsarin wannan asibitin, kuma akwai ƙwararrun nurses da muke da su wanda suke kulawa da duk patients da suke kwanci a wannan asibitin. So ina ganin wannan ba problem bane ba, karka daga hankalinka. Kuma duk da yadda aka yi matakar da cewa akwai tabbacin insha Allah za ta samu kyakkyawar kulawa, babu wani abu. Lafiyar da ita ake bukata, sai dai mai fata Allah ya sauke ta lafiya. So amin. Na gode malama. Na gode sai mun yi ka. So shi ke ya ciki na. Sai dai fakin yi haƙuri saboda babu wani wanda zai zauna tare da ki. Tsarin asibitin ne haka. I hope dai baka wani problem in gida. Problem kamar na mai maki na. Na san dai ba iya jirgin ka. To ani bai sauran ba, abincin ma baya damu na yanzu. Wani abin da ya dame ni yanzu fa ga kin samu lafiya. Yawa Aminu da ki da Amina sun kira ni sun ce da su. Ni da mata kira ni kazo. Excuse me sir. Kuma ka damu ma zan duba patient. Bismillah, darling. So ni I'll be on my way. Zan je office. Ya so zuwa da yamma sai in dawo. Allah ya sa.
su ya cikin nata yanzu. Yanzu na ba zan iya samun zan kukan me kuma ki dan Allah ki daina kukan nan ki haƙuri wannan haihuwa bebin nan da ya zo ya koma Allah ne ya kawo haka tunda dai in Allah ya daga rabo za a samu wani ki haƙuri da Allah ki